dan girman Allah kar ka wuce bidiyon nan, ka taimaka ka yi sharing din shi domin sako ya isa inda muke son ya isa. In ba za ka iya taimaka ka yi like ba, ka yi sharing din bidiyon nan. Ba komai yasa na fito zan yi magana ba sai kan abubuwan da yake faruwa da mu a arewa. Abubuwan da ake mana a arewa yayi yawa, abubuwan da ake mana a arewa yayi karfi, ya ishe mu. Satan yau daban, kashe-kashen yau daban, na gobe daban. Ba mazan ba, ba matan ba, ba yaran ba, ba manyan ba. A taɓa wannan, a taɓa wannan, a taɓa wancan. Yau a shiga wannan garin, gobe a shiga wannan garin. Makarantu yanzu saboda Allah, saboda annabi, yaran nan da aka kwashe na Kebbi State din nan, 'yan makaranta mata 25, tsakani da Allah ba su da iyaye ne? Na ce ba su da iyaye ne? Ba a bar talaka da kwanciyar hankali ba, ba a bar talaka da tsadan rayuwa ba, ba a bar talaka da wani abu da zai ji daɗi ba. An kai 'ya'ya makaranta ma, makarantar ma sai an ji an tada masa hankali saboda ba a son su zama wani abu nan gaba. Don me yasa ake karatun? Sabida kowa ya cika burin shi. Menene babban buri na 'ya mace? Babban buri na 'ya'ya mata baya wuce su yi karatu, in sun gama karatu sun fara aiki su yi aure, shikenan ya rayuwar tasu kenan. Ba kamar mu maza ba da muke da dogo, su nasu kawai karatu, aure shine kawai. Saboda Allah, saboda annabi, dan girman Allah, dan girman Allah, ni abin da ke ban mamaki ma anan shine wai a ce dan ta'adda yana live video fa. Aha, ba dan Allah, abin ba zai yi ba mana. Kai ka sani in ba da sa hannun manyan mu ba ya hakan yake faruwa. In ba sa hannun manyan mu ba ya hakan zai faru. Har wai in kai bidiyo wai dan daji wai ya dauko bidiyon ka wai ya kafe wai ya ce wai ka ba a hankali ka sai ta kalaman ka. Haba mana. Abin nan ba zai yi ba. Yanzu dan Allah ka kalli wannan bidiyon ka gani. Assalamu alaikum ƴan uwa musulmi. Wai naji ana ta zanga-zanga, shin zanga-zangan menene aka yi? A ga misali, in ƴan makarantar da an ka ɗaukar muku su ne kuka ma zanga-zanga, sai kun san inda suke sai ku amso su ko? Ka duba fa. Haba, a ce wai a cikin karkari 24 hours ya kamata a ce an fatattaka duk wani tashin hankali. Amma dai yanzu ba abin da za mu ce sai dai mu ce dan girman Allah manyan mu su ma su fito su yi magana kamar yadda mu muka yi magana. Mun san cewa ba lallai sakon mu ya kai nesa inda muke son ya kai ba, amma muka hada da manyan mu suka dafa komai zai zo ƙarshe. Allah ubangiji ya sa mu dace. Dan Allah a taimaka a sharing din bidiyon nan. Nagode.